da gidan muran sarki mai ganga mu yo kiɗan girma, baitika na mai girma alhaji amadou mai himma. Ni da fari zan sa Allah mai yin dare yau rana, taimaka ne ba ne basira yau zana wake gwarzona. Sarkin kasar mu ne dogon duchi nan ne mahaifana, dan gebe gari na ne ai nan ne an mahaifata. Na gode Allah mai mini komai mai biyan bukatata, shi ne yake da bani basira duk sanda zan yi wakata. Ka kiɗa na mai girma baban mu son kowa, mai taimakon marayu mai kima baba ba shi kasawa. In ka ga walƙiya da kira ka kan jira za a yo tsawa, baban mu sannu ka zama rana mai raba aiki gun kowa. Ja mu je mazan fama baba nawa mai girma, gaisuwa na kawo ma sarkin duchi sarkin noma, baba mai halin girma, mai kiɗa ka karan sauti yau gane har gidan sarki. Masu ganin maniru ba za na iya ba za ku sha mamaki, na riga da na dau waƙar sarki baba mai kirki. Na yi tambura gun sarki har an bani mamaki, na riga da na gane mai ajiyar ruwa ya sai tanki. Ajiyar kuɗi ko dan dole na sani akai banki, shi direba dangin kura ne ya kware akan tuki. Al'ummar arewa ƙasar duchi ku zo mu yi noma, baba namu sarkin duchi ai na sani akwai noma. Kaman kifi cikin ruwa ni dai ai na sani akwai goma. Lafiya saraki mai martaba saraki mai daraja saraki, sarkin mu bai da tsoro maza ku ɗauki horo. Sannu sannu ka toro, sannu jagora sarki rimi a dangare. Wakar kana jiga na ɗauka baran da zambari, masu shirin gazawar sarki sai ku yi haƙuri. Alhaji Amadou ya halarta sa'ar kusan bozari, kai ne suke ta tsoro sun san baka da tsoro. In ka ji jiniya sai gwamna tambura na ce gidan sarki, duk da na koko sai da hayaki shi za ya ba su jan aiki. Muji yake kama jikinki shekara 1000 fa sai maiki, jinjina da ban girma na yau na zo gurin masoyina. Na riga da na zama naka har gidanka kwana, cikin gidanka ne na koma tun daga dare zuwa rana. Da kun ji tambura na sauka a fadar domaniru na zo, na da solo na waƙar sarkin noma na mujan gwarzo. Baitukan ban girma gambun gabas maniru na kanan kurzo, tsara da sassaka sai gamji daidai a waki sai rinji. Kunnan bebe baya ji komai gare shi an yi mungegi, hikimar ciki ai wannan na san dole za a bar hanji. Shawara da sarki ke ba mu al'umma kudin mun ji, mun riga da mun bi ka sarkin ducin mu mai girma, tambura na ban girma. Yau gida na ka zo ma, baitika na kawo ma alhaji Amadou mai girma. Ka gaisuwa ta ban girma ga ɗan uwa ko jinin sarki, na riga da na zo tambura na da cikin sarki. Hajiya marka hajiya gaishe ke maniru na yi, sabo sa'idu gaisuwa ta ban girma na kawo ma. Abubakar sabo BS ga tambura maniru na yoma, Dr. Sahabi kai ma na gaishe ga maniru ma. Alhaji Hassan minista ga baituka nan na kawo ma, Hajiya Maryam sabo da baituka na jibul ma. Ibro dan mai gari gaishe ga maniru gaisuwa bana yoma, Mu'azu sabo har adda kai ma maniru gaisa. Sai saba ikon Allah kai ma da tamburan girma, Adamu saba ikon Allah maniru ke girma. Habibu saba kai ma na
biro zan yaba su ma